na shi gida kafin lokacin sallah. Har ne ba ya ce, ina Kirista. Sannan kake? Na ruwanka.
magana dan me yasa ne mu wai a arewa nan ba za mu zauna lafiya da juna Allah ji kasa daura dan Allah ta annabi me muka rasa a kasan arewa nan babu filin noma ne akwai babu malamai ne babu sarakuna babu gwamnoni ko babu shugabanni to dan me yasa mu ne ce ma baya koyi wannan abin da nake gaya ba wanda zai tashi ya nema mana yanci ba haka ku masu sarautar gargajiya ku wakilan jama'a haka gwamnati zai kafa doka zai gaya mana za mu gaya ku ma kuna da matsala ku ma muna da shi gwamnati muna da ina manomi zai je ke noma a kan kudu ina ba kula da zai je kiwon shanu an sai ya fili gaba daya an gina tun zamanin da jaura an gina shanu ko ina za a iya yi ko babu shi saboda haka abu ya ne yanzu kusa ba ni guda biyu da kuna fara a kan rashin aikin yi da kuna fara mene ne amfani muna da aiki to aikin mu da manyan mutane 'yan siyasa ko kuma yau ka duba da arewa ta lalace tun ana kama mutane daga jeji da gona har za a dinga gida ko masa koma a kama ka a je ana neman kuɗin fansa wani irin lalacewa ne wani arewa babu wanda zai zo daga sama ya gyara mana arewa sai kun talakawa sarakunan gargajiya da kuma ma'aikatan gwamnati ko ba haka ba arewa ba mu ci gaba da roƙon Allah ya gyara mana arewa Allah ya kibar shugabanni kuma ko muna so ko ba masu noma wanda na faɗa wannan dole sai an koma